Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Membobin wannan academy mai albarka na UI MUH'D Academy. So lallai zan nuna yadda za a buɗe Lbank. In ya shiga Google Play sai ya zo nan ya rubuta Lbank. Lbank. So sai ya searching gashi nan. Sai ya yi downloading, ya yi installing. So bayan ya gama sai ya buɗe shi. Ya buɗe shi kamar haka. So in ya buɗe zai zo shi nan kai tsaye. Login or register. Ya danna haka sai ya taɓa register. Ya taɓa register sai ya taɓa email. Ya taɓa email sai ya saka email ɗin da yake so ya register da shi. Yanzu wannan email ɗin sai ya danna next. So in ya danna next sai ya captcha. Ya danna cikin nan. In ya danna zai ba shi hoto. So ana an ce ka zaɓi mashin, ka zaɓi box ɗin da mashin ya shiga. So ko kuma za ka ga sun nuna ma abin da za ka zaɓa a nan. So mashin yanzu sai ka selecting duka box ɗin da mashin ɗin ya shiga. Sai ka taɓa next. So yanzu keke, bicycle. So ga iya gurbin keke sai ka taɓa verify. So sai ka shigar da password ɗinka a nan. So bayan ka shigar da password ɗinka sai ka tafi email ɗinka sun tura ma code. So ka tafi email ɗinka. Email an tura ma code sai ka buɗe code ɗin. Zaka gani daga Lbank sai ka kwafe shi. Kamar haka sai ka koma. Exchange ɗin. Sai ka sa wannan code ɗin a nan. So sai ka taɓa nan. Sai ka taɓa nan. In kana da invitation code sai ka taɓa nan ka sa. Ba ka da shi ka tikin nan. In akwai sai ka buɗe nan ka yi pasting a cikin nan. An gane ko? Cikin nan. So in ba ka da shi sai ka tikin nan. So it's optional. Maybe zan iya dropping nawa. Mutum yana da buƙata sai ya saka. So sai ka danna register ko continue. So success. Yanzu mun buɗe exchange na Remittance na Lbank. An gane ko? So sai ka zo nan trade. Nan da aka sa trade ko kuma wallet. Ka taɓa wallet haka. Sai ka taɓa deposit. Ka taɓa deposit. Sai ka zo saman nan. Sai ka rubuta Renec. Renec gashi nan. Wannan na uku. Sai ka taɓa kan shi. Sai ka taɓa next. Sai ka sa deposit Renec. So sai ka zo nan ka yi copying
ka danna copy, sai ka copy wallet address na Remitano, an gane ko? So sai ka koma Remitanon ka, ka koma Remitano, ka koma Remitanon ka, so ka taɓa saman nan, idan baka yi login ba sai ka yi login, gane ko? So in baka yi login ba za ka ga login ko register a nan. So ina cikin account ɗina, so sai yanzu in danna wallet nan kenan, wallet. Na danna wallet haka sai in taɓa withdraw akan Remitano. So afuwan Remitano, Renec, sai in taɓa withdraw. Na taɓa withdraw sai in taɓa crypto network. Na taɓa crypto network sai in jira yi loading, sai in saka wallet address ɗin da na ɗauko na Remitano a Lbank a nan. So shikenan ya shiga, sai in taɓa max. Duka Remitanon zan tura can, sai in taɓa submit. Sai in taɓa nan submit. So sai in taɓa withdraw. Ƙasan nan withdraw. So sai in jira confirmation. So duk abin da za ka yi sai ya tambaye ka Google Authenticator. So sai in tafi Authenticator na da ɗazu na sa, na nuna yadda za a je a yi linkin ɗin Authenticator da account ɗin Remitano. So sai in tafi Rem, sai in kwafo code ɗin nan kafin ya expire. Gane ko? Sai in zo nan, sai in saka shi a nan, sai in taɓa confirm. So yanzu zai authenticating, zai ce action confirm successfully. So yanzu na withdrawing Renec guda 23, an gane ko? Da ɗigo 3. So bari mu tafi, bari ya nuna mana complete a nan. Yawwa, so ya nuna process, ya riga ya tura. Sai mu dawo Lbank, sai mu yi refreshing. Ana wallet. So mu ba shi ɗan mintuna zai zo. So lallai ka zo wallet sai mu yi searching nan. Yawwa, so gashi nan kun ga ya zo Remitano guda 23.3. So nan za ka danna, zai hauro maka da asset ɗinka sama, gane ko? Kamar yadda muka turo shi, kun gani? So wannan shine, sai mutum yanzu ya yi dako, ana fara trading sai ya zo ya shiga trade. Tun sai ya zo ya shiga nan trade. Ya shiga trade sai ya taɓa nan. In ya taɓa nan sai ya rubuta Remitano a saman nan, Renec. Renec. Renec, an gane, zai ga ya fito a nan. So in ya fito sai ya danna shi, sai ya shiga gurin trading kamar haka.
So ana buɗe shi sai ka kula da farashin da ake saya da kuma farashin da ake sayarwa, ka kula da asalin farashin kasuwa, sai ka ci riba sai ka yi swapping ɗin shi. An gane ko? So wannan shine a takaice, da fatan abubuwan sun fito fili. Ina mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.